sun ta irin Nisaland inda jarida ta gwanin satuwanan nan karan a gujagujugo sanattun murannin dittamwani hanjugo sun masoni a wata rushin gumin da sanattun murannin dahinka Isalanun bango hagunta mish Niger ibkun ma'azrufkan Niger a shigal hagunda atben da agirri inke ne shi ta saka go Germany inda Niger wani a hinjin su hussai ganda a go Niger wani inku kai addabes amtukui ha a yizgir tizgiz a wa hinka wani da go yana go nan wura go nan ibisa sanata tumat har wa da boran go nan iyid dar wura inna shigal kan ibisa ittamat tumat a gim wani gishirin hur irin Nisan irin sun kan da jarida a go lehri son wani a go mai raqam kara da tumatin da murawan da tashi a go hunuka ta kulli jirbi issa shafi guyyar zaran a gujagujugo sanattun murannin da sagiswani hanjugo sun maswani a wata rushin gumin da sanattun murannin da hinka abshin hagunta mish Niger ibkun ma azrufkan asistun fo boru fudda a guyil kamtar rayon gurezo so suyo wani ayi qasar benan kan idda temar gunda ayi ji tufir a gidiz a go kukai a go addaulatu guja muswani iddakatin da Niger jarida annirsa isalam go kan abshin inda iyi shigalin da tarrai a gogar wani Nijerin ganda amminin da dago yin gunin kan yanta addab gora da hajidda boran gunan waragan gunin a duniya wannan ibaga ante jagjugo a hinka wani hajugo sun maswani a wata rushin gamin da sanata murannin da hinka a muzarau a ga asagawar ga duniya wani Antoni Gitter ate ni yamayen ganda maswan da atijin alhukmu ga Niger wani sa hanjifo da hajin nalakam yamayen ganda a hud lissafi ga diplomasiyya ga jamus wani a gidi zugoyyar zaran go a muzar wallaf eskwal iddakatin da gandan gunin afirka wani shilan Antoni Gitter an gada a yi kila alwashi sa tizo Nijerin ganda a tarra ya gunda dukwai mokan ne kan abshin Niger a nishi kunda ba a guyi miliyotan a riyaran wani musu wanda ita bai inni magaran gunin gidi zikati har wada abshin a muzar Muhammad Isuhu ayizil tiza temar gunda an nalaqidda ne kan idda zabetan da mutu gohu sayan kan a gokan boran gunin ganda wani inda a duniya wani iyarda indiri yarka ta batu go gandan bai wani haji an gada shi Nijerin masala Isu Muhammadu Abshin abugunasa masala go kan Libya hur ay fragsa a tiddos gandan gunin sahel wani inda sahara hajin nalaqan ikkartar rayon go kan itin irin shoji tan sakaya tan gunan a shigil wanan a gunan azzaman wanan inda imguna musugan da itid da besoji tan gandiyan kan indiri yarka tajari da gularu da lustuwar wani a gun mai raqam a gimin da sanattun murannin da tiza shafi ko karad wani a gujagujugo sanattun murannin da sagis wani hanjugo sun maswani a wata rushin gimin da sanattun murannin da hinka a gokan abshin Niger a yi shigal hagunda atbenin da agirri inke ne shi shilan haguddan da amuzara go Muhammadu Isuhu a gokan akkartar rayon gunin kan atmigir abmigirin da ta'addanci gandan na muzar Muhammadu Bazum temar gunda yihid a gujagujugo a hinka wani hajuga tashi wani wata rushin gumin da sanattun murannin da fo hawa jarida ibhar a wata foda hajin nalakam inna irin shoji tan sakaya tan gunin azzaman wani musu wanda itmigirin da masala gunda itbe gandan kan jagjugo sanattun murun wani inda sanattun murannin da fo hanjugo sun masoni a wata rushin gamin da sanattun murannin da hinka Niger ajin iglalan gunan sa ibshin duran a gunan izzokatin da Turkiya iglalan jinan ishi sagis a gunan tinna shujitan gunan bena wannan sa tura ga tokan itiye ji aniyat gandan bega egan a go shujitan wannan yigdir nan arkaboran gunan bindiga tan wannan ne kan iwuyisa sagisa tinda sun mos iyik shidisa mototan te meden da sagisa tun da karat har wada iyik shidisa inda go yin gunin kan ibtuk marawan da hinka gandan na muzar ashin batu go gandan bai wani an ga shi batu go sun kira sa tayiti guna go adda sagidi zinan da go yin gunin kan arkaboran jinan bara har wada a hurboran jinan kan zaidar inda kokiri da mutu go kan ibara har wada a shinisa alhukum a tiddan kokur go kan a tukkun maka tugwara go alkhir wani da go yin jinan kan irin ko jarida go Niger enter wani a gun mai raqam sagisa tun da tashi a go jagjugo sanattun murannin da tashi wani hanjugo sun masoni a wata rushin gumin da sanattun murannin da hinka shafi go a hinka wani an gada addabatu tassaka go Germany inda Niger wani a hinjin su hussai
جريدة أبهاريرسا أجد زغو أسنتا جغجغو سنتمور نندا هنكا وني أر سنتمور نندا سموسوني هنجغو سموسوني أو تغشنغ من سنتمور نندا هنكا أموزر غجا مسوني أولاف إسكول أجد زغت نيجر أشغل من نندا أغو كيني فودا وني جغجغو سنتمور نندا هنكا وني أر سنتمور نندا كارد هنجغو سموسوني أو تغشنغ من سنتمور نندا هنكا جيان غنن أدا أنغمان دا الحكم غنيجر ونن iyi kilkata batu musuganda iti musuganda iti kibai tunfa ngakan alatnin jarji an sanattu murannin da karat hanji go sun musuwani an ga da kan gandan na muzar muhammad bazum an ganda ja musuwani idda jeyen ngakan har wada in nimishi wulin da boran gona nubhur isalan ne kan iyi kilkata batu go qaran wani inda ashiglan go kan bawanin inda batu go kud ngaman da agayak inda hawunda a girri take gandan na muzar muhammad bazum ai shigalin da dura ga dago akuma addu'i tasakago jamus wani in gaman da niger a guhur in ga ka ne inda jiri sagisat a muzar go jamus wani a gidi zinan tiliya a gubara ganda go tawo wani kan ne kan attenan da go yin go kan ibisilmid irin shoji tansa a shigal e gana go shoji tan go operation gazal a go ikikai a watai a gushingin da sanattu ishingin inda marawan da ittamkan merada da besa sa jiri ne inda a watai ishingin da sanattu murannin da karat irin koyin da iran karan inda jarida ago independent wani ago mai rakam karadatun matan da sages ago hunuka ta akul jirbi isakan ago jagajigo sanattu murannin da sun musoni hanjigo sun musoni a watai gushingin da sanattu murannin da hinka shafi ga hinka wani ago kan addabatu ganda go niger wani in ku kai addabes amitukui gandan na muzar muhammad bazum ashin imdatarmat in ben ashigla a gudam go kan daji wani musuganda itukku matar ragisa gunda itidda ashiri a go kan daji wani jarida abshin gandan na muzar muhammad bazum ahur amunifu altalatan jarja an sanatumur ninda tashi hanjugo sun musuwani a wata gushinga mun da sanatumur ninda hinka amunifu kibai ministran go amani fukki bai ministar guyya zara Ahmad Muhammadu inda ministaran gwanannin mai kamba a shigal jikan director gwamnatin tufinda dam go kan daji wani Ahmadu Haruna a har al-muqsid go ganda inna muzar inna a shigal go kan daji wani sa haga amsukta tuboran sa gandan na muzar attenan inda annimanan jagajigo aljama'a tuwani annittam hanjigo aljama'a tin jarji hanjugo ittamwani awta gushinga mun san tumur nin da fu amugunan damban hawo da dago yanjin kan ha ayiki tizigi zawa a hinka wani ba tu fajiri da gole kanar da she ne wani idda agun mai raqam tamatu matin da tzayat agu jarjigo san tumur nin da sagis wani hanjugo sun musoni awta gushinga mun da san tumur nin da hinka ayiji anniyat shafi go attashi wani abshin ba tu tan gunan ibuhur tar rayan gunan isalan wanin me da agunan rezo sosiyo wanin kan batu ayyaji anniyat boran gunan ibhar wanin da ariya gandan nariyaren inda agunan bo gandan nalhaq a shari'a ati da anna shigil boran jininga ne inda artin nalaq ala jawab guyye zaran go adda temar gunda yi hirsa tijin tizar go ganda wani jarida gole kanar da shene wani ashin hayyan biben ayyaji anniyat musuganda itin migirin da shimi gandan na muzar annan niyat amjin a kullu borogon mai laifi amsa taglifa a shari'a sa irti banir nisal inda jarida go jarida go potential wani a go mai raqam ko zatan da karat jagajigo sanatu murnin da tashi wani hanjigo sun musoni a wata gushinga mun da sanatu murnin da hinka shafi gosa gis wani an gada addabatu musuganda ibkawkat wurak niger kan jarida abharirsa dogo yana gunan wurak wanin ibbi sanata tumat har wada boran gunan idar wurag inna shigal kan ibbis ittama tumat ajimoni jarjuru asabwani an sanata murnin da fu hanjiga sun muswani a wata washin gumna sanata murnin da hinka minister gwamnati tufinda arrizagan go gandan shi dai wani husaini hadizatu yakuba aje asagwara go assembly national wani kan imhara sa assistant boran funen asagawar go alqanu tan wannan gandan karad wannan nidda arriza gan go ganda in nashidu wannan ga alqanun fugga ago
تزايا تمتن دي التام جرغا مغو تيزر غو غند واني اند القانون اغو تيمي دن دا مران دا آهنكا تيمي دن دا مران دا إسا اند تيمي دن دا مران دا التام اغو أسقور غو أسمبلي ناسونا الواني بورون فنين أسقور جنن وانن إباغسا إتفادي سبانغين مصغان دا إبكوكت ورغ نيجر كان منستر أبشين دغو ينغنن كان إبكوكت ورغ إبس سناتا تمت هروادا بورنغونن إي در دغو ينجنن كان إشي إتامت تمت آجي مواني دغو ين غتيل يوانن دغو ين غتيل بيري أغادز إند مرادي إند زندر كان غن دغو سميرا واني آغو بارا لبتاكو تيل بيري كان أنغا فودا أبدا أن شغل سارغوه ساين كان ني إرتكين دي إرن نيسالن آغو جريدا تنغو ساتوغو وانن إرمكي بيش ساتوغو بتيه نيكان إندعان كويت زويري.